abin da ya lalata min rayuwa kamar da na gaya maka tun ina ƙarama ina da farin jini a wurin mutane, kuma da shike da nake ƙarama irin ina da gashi sosai haka, so kuma ina da ƙiba irin ɓako-ɓako ɗin nan, so sai irin maza da dama suke ta zuwa akan suna so su aure ni da sauransu, kuma na gaya maka mu gidanmu ba a aure under age, har wani suke ganin ma irin amma ɗora mana auren a bar ni a gida idan na kai shekarun sai a yi biki. Iyayena duk ba su yarda ba. So sai wani mutum irin wata haka take dan zuwa gidanmu take ɗauka na irin tana so na irin ɗan raka ni haka. Sai wani mutum ban san shi ba a lokacin dai an ce yana sai da motoci, ban mutum ne sosai a wannan lokacin ma. Sai ya biyo ta hannun matan irin shi yana so na da sauransu. So ban san me ya faru ba har ya bata kuɗaɗe masu yawa. So bayan abin da ya faru kawai cewa ta yi kamar take ɗauka na normal a gidanmu, zo ki raka ni nan, ta ɗauke ni muka je, sai ta ajiye ni a wurin mutumin ta ce ina zuwa bari in je in dawo, sai ta siyo min Fanta saboda a lokacin ina matuƙar son Fanta, sai ta bani sai na sha. To kurin ma ni kaina ma tashi ne kawai sai na ga mutumin yana kuka, ban mutum ne sosai a wannan lokacin ma shi kansa ma kawai ya nuna cewa bai ma sani ba, kawai yana da ganina da ita kuma shi ya ɗauka ni take haka nake, kuma bai san ƙarama ba ce ni saboda ina da ƙiba ina ƙarama. An ɗauki wani mataki a kai? Ba a ɗauka ba saboda ba a san mutumin ba, kuma ko ni ban faɗa ba, kuma kaga a lokacin bana gaban iyayena ina wurin yayyina.